Mutane na ku zo ku ga yawun mage a microscope yanda aka haska shi aka gani. Yanzu an dangwali yawun nata ta gama lallasa, an saka shi a cikin microscope. Za a saka mai ɗan gilas wanda zai kare shi daga exposing ɗin microorganism ɗin. Yanzu abin da baka taɓa gani ba a microscope, ka ga a yawun mage menene idan mage ta lasa, me za ka gani? Zai cutar da kai ko ba zai cutar da kai ba? Tsaya ku ga a haska mana cikin microscope ɗin mu gani. Kalli yanzu an haska mana, wannan an yi zooming ɗin shi kashi 40 ne. Kalli yawun mage abin da yake a ciki. Kun gani? Kalli ƙwayoyin halittan da suke ciki. Ka gan su a kashi 40 kenan, a kashi 40, a kashi 40. Kalli. To yanzu an yi zooming zuwa kashi 100. A kashi 100 kalli abin da muke hanga. Wannan fa yawun magen ne a kan gilas ɗin da ta lasa. Kalli, kalli, kalli ƙwayoyin halitta ba masu cutarwa ba ne ba. Wallahi ba masu cutarwa ba ne ba. Yanzu kalli, kalli yawun nata. Kun gan shi? Kun gan shi? Yawun mage ba mai cutarwa ba ne ba kamar yadda muka sani a musulunci.